Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Abinda mutane suke yi baya kyautuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayyanar wannan hoto na Sheikh Mufti Men, malamin addinin musulunci nan, wato fitacciyar fitsariyar nan, wannan mai sai da maganin Jaruma Empire, ya haifar da cece-kuce wanda ake ta maganganu marasa daɗi akan wannan hoton. Ya kamata jama'a ku gane abinda kuke yi baya kyautuwa, kamar yadda masu sauraronmu kuke sauraronmu abinda mutane suke cewa akan wannan hoton. Bai kamata a ce mutane kuna abinda kuke yi ba, kuma mutane gaskiya zarginku ya yi yawa. Bai kamata a ce ku duba wannan hoton ba, saboda kowa ya ga wannan hoton ya san haɗuwa a jirgi ne ya haɗa su. Don me malamin addinin musulunci zai kyamace ta? Misali, ta zo ta ce za ta yi hoto, sai ya ce ba zai yi hoto da ita ba saboda ita iska ce. Dan sun ɗauki hoto, menene a ciki? Bayyana wannan hoton, kamar yadda muka ga Kannywood celebrity su suka fara fito da wannan hoton, inda suka yi wannan magana cewa wai kun san waye wannan? To kuma dai menene dai, koma da wata manufa suka yi, abin dai ya haifar da cece-kuce, kamar yadda za mu kawo muku irin maganganu marasa daɗi da mutane suka yi a kan wannan hoton, inda muka ga ya kamata mu ɗauko shi mu sar da mutane a kan wannan hoton. Kuma mutane ya kamata su gane haɗuwar jirgi ce ta haɗa Sheikh Mufti Men, kamar yadda kuke gani a shafin farko na Kannywood celebrity ɗin. Kamar yadda kuke gani, wani mai suna Nasiru Maina ya ce tashin duniya ko dai photoshop ne. Sai First Lady 5646 ta ce me amfanin yada irin wannan hoton, ba ta wa malamai suna ne ai. Sai Miss A Amaryawa ya ce how comes, bi ma'ana yana nufin ta yaya haka ta faru. Sai Malam Jamil ya ce Sheikh ya baka. Sai Aliya Haidar 794 ya ce Allah ya sa mu dace, turka shi. Sai Alodri ya ce shi ma bata mai suna shi ma za ku yi kuma. Wasilatu Musa ta ce ba ku da hankali wallahi, kuna ganin sa a jirgi amma sai magana banza kuke yi. Hoto ma haramun ne? Ko kun manta cewa Annabi Rahama ya ce kada ku kyamace su, ku ƙaunace su? Shi kuma ai ba jahili ba ne. Sai Zakirat Libin ya ce ba ku da hankali da tunani. Me abin yaɗawa a nan? Yanzu da wani kirista ne ya haka, sai ku ce yana ciwo malaman musulunci mutunci. To kai da kai hakan a matsayin mai kai hakan. Ga masifu nan suna faruwa a arewa, a maimakon a mayar da hankali a kai wajen addu'a. Kai ta maganganu marasa daɗi akan wannan hoto na Sheikh Mufti Men da wannan jaruma, wato Jaruma Empire, wanda kowa ya san abin da take baya kyautuwa. Ya kamata mutane ku sani cewa fa Sheikh Mufti Men, duk abin da Jaruma Empire take bai taɓa sanin wace ce ita ba, bai taɓa sanin me alaƙarta da irin wannan abubuwan da ake ta danganta ta da su. Sai dai yanzu daga baya idan an fara magana akan wannan hoton ya san wace ce ita. Amma Sheikh Mufti Men ba shi da alaka da wannan tsararriyar matar Jaruma Empire. Ya kamata jama'a ku gane, kuma ya kamata mu sani cewa dan ya ma dauki hoto da wannan Jaruma Empire ba wai wani abu bane ba. Shikenan dan ta zo ta ce za su yi hoto sai ya ki. To gaskiya jama'a ya kamata mu kula, ya hakan bai kyautu ba. Faɗan irin wannan maganganu marasa daɗi akan malami wanda duniya ta shida, Sheikh Mufti Men, wanda mutane sun san cewa mutum ne bawan Allah kuma mutum ne mai tsantsar imani. To taɓa irin wa'annan mutanen a doron duniya, jama'a mu san cewa fa za mu ci gaba da taɓo kanmu masifa da tashin hankali ne. Ya kamata jama'a mu gane cewa taɓa malamai ba abu ne mai kyau ba, tunda kowa ya san malamai magada annabawa ne. Ya kamata a kiyaye furici da kuma baki. Wannan ne dalilin da yasa muka saki wannan bidiyon, don mutane su ji su gyara kuskuren abin da suke tunanin ya faru tsakanin Jaruma Empire da Sheikh Mufti Men.
wanda haɗin hoto ne kawai na jirgi, ba wani alaƙa ce tsakanin shi malamin Muftimin ba da jaruma. To jama'a sai mu kiyaye. Idan wannan shine zuwanku na farko wannan tashar tamu, ku mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna liking don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gode.